Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Abokina ka san wani abu kuwa? Sai ka faɗa. Kawai jiyan nan muna kasuwa muna hira kawai aljani sai zo ya watsa mu kawai. Ka jiyan nan na sha ku. Aljani. Kai aljanu. Yanzu kai dan Allah ne abun tsoro aljani. Aljanu? To ni ka gani nan? Ka gani nan aljani? Aljanu ka gani nan ni aljanu na azuka sun fi kwaya 30. Kai abokina. A'a ba. Aljanin kaya mushe? Wato baka sani bane na lura ni wato ka sani kai bari ka jin gaya ma. Kaga akwai wani aljani da ake cewa aljani dan gundaro. Aljani? Kai ina tunanin zaka ma san shi ana yawan labarin sa. Idan ka gan shi duk taurin kan nasu nan da na same shi. Na samu wannan na sa shi anan dina amma Aljanin ke shi na samu kansu nan na rike shi kagan babansa ne ya je abu na dina ya je same ni wai baya son yayi askewa mutuwa ai da na same shi na sa shi a hammata na kwaɗe shi shi aljanin babansa ne ka san gwai baban nasa akwai wani aljanin da ake cewa aljani gujurgwalo suna aljani na gujurgwalo inna lillahi wato baka sani bane ka san yaron baya son aski wani aljini baya son aski dan sa Allah kai haƙuri dan Allah kai haƙuri inna lillahi dan Allah kai haƙuri malam Allah aura kai jama'a aljani masifa ne yau na ga bala'i kai inna lillahi